sannan sukan ce masa malam mai wauta. Don haka nan ma kawai sai ya kama yin magana da dabbobi ko shuke-shuke kamar yana magana da mutum. Kai, menene wannan? Malam ya tambayi kansa, sannan ya ɗan matsa kusa da shi. Sai ga cewar ai wannan tsuntsun ma ya ji rauni sosai a jikinsa, kamar yadda ya duba. Sai malam ya ga cewar ai tsuntsun nan yana da buƙatar taimako. Akwai wani mutumi a cikin ƙauyenmu da ake kira Malam. Malam ya kasance mutum ne shi mai ban dariya, saboda yana yawan aikata abubuwan ban dariya. A koda yaushe, mutane suna yi masa dariya, sannan sukan ce masa malam mai wauta. Don haka nan ma kawai sai ya kama yin magana da dabbobi ko shuke-shuke kamar yana magana da mutum. Wata rana, malam ya fito da safiya domin ya je ya nemo abin sakawa a bakinsa. Nan fa sai ya nufi daji, yana ta yawonsa a daji, yana dariya da magana da dabbobi, sannan yana ta shinshinar furanni. Lokacin da ya ƙarasa wani sashe inda tsuntsaye suke ta shawaginsu, sai ya hangi wani raunataccen tsuntsu a kwance a ƙasa. Bai ma lura da shi ba, har sai da ya isa sosai kusa da wannan tsuntsun, sannan ya gan shi. Kai, menene wannan? Malam ya tambayi kansa, sannan ya ɗan matsa kusa da shi. Sai ga cewar ai wannan tsuntsun ma ya ji rauni sosai a jikinsa, kamar yadda ya duba. Sai malam ya ga cewar ai tsuntsun nan yana da buƙatar taimako. Bari in taimaka maka, ya faɗi. Sannan sai ya ɗauki wannan tsuntsun kuma ya ɗora shi a jikinsa. Malam ya tafi gida. A hanya kuwa yana ta jan ƙafafuwansa a hankali, domin wai kada ya yi wa wannan tsuntsun wata illa, ko ya ƙara mai zafin ciwon da yake ji. Bayan ya isa gida, sai ya gina masa wani ƙaramin ɗaki da itace da kuma ganyaye. Kar ka ji tsoro, zan kula da kai. Ya gaya ma wannan tsuntsun kamar dai yana yi da mutum ɗan uwansa. Malam ya yi ƙoƙarin kula da lafiyar wannan tsuntsun, ya ba shi abinci da ruwa, sannan yana jin daɗin farfaɗowar shi sosai. A kowace rana yana zuwa ɗakin wannan tsuntsun domin ya ba shi abinci, sannan ya kula da lafiyarsa. Sai dai 'yan ƙauyen suna yawan zuwa masa har gida suna yi masa dariya. Malam, me yasa za ka rasa abin da za ka taimaka mawa sai wannan tsuntsun? Sukan ce, wallahi kai buhun shiririta ne. Suna yawan dai tsokanar shi, amma shi bai damuwa. Sai dai malam ya yi shiru, yana jin cewar lallai yana aikata abu mai kyau, kuma Allah yana sane da shi. Ga kuma wata soyayyar tsuntsun nan da yake ji a koda yaushe a ran shi. Wani lokacin ma idan ya samo abinci ya ga ba zai ishe su biyu ba, to sai dai kawai ya ban mawa wannan tsuntsun nashi ya cinye, saboda yana ganin cewar shi ne kaɗai abokinsa, domin sauran mutane kawai dariya suke mai. A cikin ranakun nan, malam ya lura da cewa wannan tsuntsun yana ƙara samun lafiya sosai. Wata rana, a lokacin da ya dawo gida, ya yi mamaki ganin tsuntsun nan ya fito daga cikin keji. Yana tsaye a gabansa, sai girgiza yake ta yi da alamar jin daɗi. Malam ya yi farin ciki matuƙa. Tsuntsun nan ya ce ma malam, lalle malam, kana da zuciya mai kyau. Ka duba yadda ka kula da ni sosai ba tare da mugunta ba. To saboda haka ne ni ma nake yi maka albishirin cewa a yanzu mutane suna yi maka kallon wulaƙanci, amma zan sa su dinga yi maka kallo mai kyau. Suna ganin ka a matsayin mara amfani, to zan sa su dinga yi maka kallon mai amfani. Suna yi maka kallon mara basira, to zan sa su dinga yi maka kallon duk garin nan babu wanda ya kai ka basira. Zan mayar da kai mafi ɗaukaka saboda kana da zuciya mai kyau. Bayan alkawarin da tsuntsun nan ya mishi, malam ya ji wani abu na daban yana shiga zuciyarsa. Da yammacin ranar bayan ya tashi daga bacci, sai ya ji a jikinsa cewar a yanzu kamar ya zama cikakken mutum. Bai san me ya faru da shi ba, amma a lokacin sai ya ji cewar duk wannan shiriritar tashi
ya daina ta, saboda a da a lokacin yana shiriritarsa. A kullum idan ya tashi daga bacci, to sai ya cizga ganyen wata bishiyar mangwaro a ƙofar gidansu, ya tattauna wai ai shi ya fi jin daɗin fara saka ganye ko ma wani iri ne a cikinsa kafin ya ci abinci. Bayan malam ya fita daga gida, yana jin daɗin sabuwar rayuwarsa da ya tsinci kansa a ciki. A lokacin da ya isa kasuwa, sai ya ga waɗansu suna cacar baki, suna ta jayayya da junansu. Bai yi aune ba kawai sai malam ya tsinci kansa a tsakiyar rikicin nasu. Ku daina faɗan nan da kuke yi, domin ba shi ne maslaha ba. Ku zauna ku tattauna, shi ne za ku samu maslaha da fahimtar junanku. Amma faɗa ba shi ne mafita ba, ko ma menene ya haɗa ku. Mutane kuwa ai duk sai suka juya suna kallonsa. Duk wanda ya san abin da malam ya faɗi a yanzu ya yi matuƙar mamakin irin wannan hikimar da ya nuna. Mutumin da babu komai a cikinsa in ban da shiririta, ya aka yanzu malam ya san daidai da ba daidai ba. Suna ta mamaki da tambayar junansu. Tun daga wannan lokacin kuwa, idan aka samu irin waɗannan matsala irin wannan kamar an gaya masa, sai kowa yana tuntuɓar shi da tambayoyi da shawarwari da kuma neman mafita. Amma duk wanda ya zo gurin malam to lallai sai buƙatarsa ta biya, saboda yana ba su amsoshi tare da mafita daidai da tambayoyinsu. Hakan ya jawo hankalin mutane. A cikin 'yan kwanaki, malam ya zama sananne a cikin ƙauyen. Hakan nan kuma sarkin ƙauyen ya ji labarin malam. Sarki ya umarci fadawansa da su kawo mai malam cikin fadar. A lokacin da aka kawo malam gaban sarki, sarki ya ce, ina buƙatar shawarwari kan yadda za mu inganta ƙauyenmu. Malam ya ji daɗi akan wannan karramawar da sarki ya yi mishi, sannan ya ce a cikin zuciyarsa, wai shin anya ni ne kuwa? Wai a yanzu ni ne sarki ke neman shawara a gurina? Nan fa sai ya ba da shawarwari akan a inganta hanyoyi, bunƙasa harkar noma, samar mawa da yara ingantaccen ilimi, da kuma yin tarurruka domin tattauna matsalolinmu na yau da kullum. Lallai wannan sarkin ya ji daɗin shawarwarin nan na malam da ya bashi. Kai mai hikima ne malam, ya ce, zan so ka zauna a nan ka zama mai ba da shawara a fada. Nan fa sai aka naɗa malam a matsayin waziri. Tunda aka naɗa shi kuwa, garin ya fara yin kyau, ana ta ƙara samun ci gaba a kowane lokaci. To da ganin haka fa sai mutane suka fara tunanin cewar dama malam ya zama sarki, saboda hankali da hikimarsa, da sai garinsu ya zama babu kamarsa a kaf tarihi. Nan faɗi ɗaya daga cikinsu ya ba da shawarar cewa a yanzu abin da ya kamata su yi shine su fito su nuna ma sarki ga abin da suke so, idan kuma an ƙi yarda sai su yi zaɓe. Ko da suka je wa da sarki wannan maganar, sai sarki ya yi na'am, sannan ya ce, to shi kenan, Allah ya taya shi riƙo. Bayan an naɗa malam a kujerar sarki, ya fara ɗaukar matakai masu kyau domin inganta ƙauyen. Ya ƙarfafa noma da kiwo, ya kawo sababbin hanyoyin ruwan sha da kuma samar da makarantu. Mutane suna cikin farin ciki da zaman lafiya a wannan ƙauyen. Suna jin daɗin sababbin ci gaban da sabon sarkinsu ya kawo musu. Ya ci gaba da gudanar da mulkinsa cikin kwanciyar hankali da adalci. Wata rana bayan sarki ya fita shawagi da fadawansa, sai ya ga wannan tsuntsun, inda ya roƙi wannan tsuntsun da ya zo su ci gaba da zama a tare, saboda shi baya jin daɗin yana yin nesa da shi. Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa, ya yarda suka ci gaba da rayuwa cikin farin ciki da walwala. To masu sauraron mu, nan ne ƙarshen wannan labarin. Don Allah kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu
da zarar mun ɗora. Sannan muna so ku ije mana ra'ayoyinku a comment section. Mun gode.